Kai ba a sallama nan koma baya ku shigo da langata baya kuna ihu. Me ke tafe da ku? Boka abokina ne yazo yana bukatar kudi ina bukatar maganin kudi shine ce bari ka. Kai ne kan wulbairo ishiru. Ina jin yana bukatar maganin kudi shine ce bari kawo shi boka. Boka ta wani da gona ji dadin Allah. Me sunanka? Bades. Kana so kai kudi? Wani irin kudi kake son kai? Wallahi tallahi ina son yi kudin nan. Kusan ɗan gwaje. Ka samu. Akwai dokoki wanda za ka bi kamin nan ka samu kai. Ka amince za ka bi dokokinmu? Da farko, za ka kawo hanjin sauro, bahagon kunkuru, za ka kawo bazawarin kyankyaso, za ka yi Ina zan samu wayannan duka. in ba za ka yi ba, akwai mai yin aikin amma sai ka basa da adansa. Za ka basa aljani maliya. Kar ku tsorata, kar ku tsorata, ku zo ku matso, kar ku tsorata. Kuma za ka ce muku. Ina umarnin da na umarce ka da shi. Wannan shine maganinka. Za ka yi kudi ka fi dangote. Kamin nan ka yi amfani da shi. Akwai dokokin da za ka bi kamin nan ka yi kudi. Aljani Maliya sai na sake neman ka. Za ka bi dokokin. Ka amince? Ka amince? Kar ka tsorata. Wannan kadan daga cikin aikinmu ne. Dakata. Farko, za ka tashi 12 dare. Za ka yi kukan akuya sau 12. Na biyunsa, za ka yi kukan na macen sauro sun 33. Na macin tsoro kuma. Za ka shunshuni ɗakin kaza sun 15. Idan kai wannan a cikin kwana 30, bukatanka ya biya. Hari kwana 30 bo. Kwana 30. Baya da za a yi a rage mi. Shi ne dokokin. Ka amince za ka bi su. Babu shi wannan da kansa zai yi. Idan wani ya yi shi zai yi kudin. Ka amince? Ga magani. Dakata, juya ba a dauka maganinmu da hannun dama. Ka dauke shi da hannu hagu. Na sallame ku. Ku fita da baya-baya da langa. Ka danna subscribe. Wannan jambotin ne za ka danna. Jambotin na kasan. Wannan jambotin. Sai ka danna like. Ka danna alaman karrawa. Yawwa, sai ka danna like. Girin a ƙasa. Kasansa. Ka je wa mu tafi.